It is very clear that they intend to make sure that this administration fails. A bayyana take karara cewa niyyarsu ita ce su ga wannan gwamnati ta gaza. Ina samun ingantattun rahotannin sirri a kullum batun taɓarɓarewar tsaron da ƙasar nan ke ciki ana yayata shi a duka faɗin duniya ba wai kawai a Najeriya ba. Su waɗannan mutane ko masu wane ne, shin zan kafa hujjar cewa ba na biyayya ga tsarin mulki? Shin ba na mulkar ƙasar nan bisa tafarkin tsarin mulki? Shin me suke so ne? Ina da yaƙinin da ke bani ɗimbin fata da ƙwarin gwiwar ci gaba da mulki ta hanyar da nake so. Saboda haka duk mutumin da ke neman karkatarwa ko wargaza harkokin gwamnati a wannan lokaci, ina jin nan gaba kaɗan za su ga babban tashin hankalin da ba su taɓa gani a rayuwarsu ba. Ina jin mun ba su isasshiyar dama. Kuma sun fito da niyyarsu. Kawai suna son su ruguza ƙasar nan ne. Shi ne kawai. To idan ba haka ba me suke nema? What is happening in the southeast, attacking police station, killing the police? Abin da ke faruwa a yankin kudu maso gabas, kai hari ofisoshin 'yan sanda da kashe 'yan sandan da kwashe makamai da albarusai. To ga irin waɗanda kaddara ta sa suka je fagen daga tsawon wata 30 na yakin basasa, suka ga masifar da muka karkashe kawunanmu, aƙalla mutum miliyan 1. Ina jin waɗanda suke wannan rashin ji mai yiwuwa sun yarinta su san abin da ya faru, sai dai ga irin waɗanda duk muka ga waɗannan abubuwa mun kasa fahimta, amma dai za mu mayar musu da martani daidai ruwa daidai tsaki.